abinda Davido ya mana dabbanci ne, da Davido da masu irin tunaninsa duk ne aka ce halin dabbobi ne suke yi. Ya Davido za ka je kana promoting ɗin ansaru, kana promoting 'yan ta'adda. Ya za ka je ka ɗauki sirrin Najeriya, sirrin mu na cikin gida ka ɗauka kai mana duniya. Me za ku samu? Me za ka samu a wannan? Duk wani content creator wanda zai zama yana irin halin Davido na promoting 'yan ta'adda, wallahi kuce mai da kasar nan baya. Davido ya ɗauki sunan yara wanda ibtila'i ya same su a Oyo, aka sace su. Ya rubuta sunan yaran a jikin tutar Najeriya ko a jikin bajin Najeriya, ya tafi Amurka yana yadawa. To me ya riba shi? Me zai samu a wannan abun? Ko dan dai kawai me aikata ya mai da abu siyasa, ya mai da tsaro siyasa kenan. Dan kanin ubanka yana takara a cikin me aikata a cikin accord, shi kuma Tinubu na mulki a APC, shikenan ya zama laifi sai ka ce wai dole yanzu lokacin kamfen din kanin babanka yayi, dole sai ka taimake shi, kuma in zaka taimake da matsalar tsaro zaka me aka cewa zaka yi kamfen. Duk ma wani dan siyasa da yake kamfen da matsalar tsaro wallahi ma hukaci ne, dan bai san me ake nufi da wannan abun ba. Abun da Davido yayi fa daidai da zanin uwar shi ne ya kwance, ya dauki hoto ya tafi America, wanda duk duniya kowa ya gani, ya ce ga zanin uwar shi ya kwance a zo a taimaka a daure mata. Wani irin hauka ne wannan? Ga mai hankali ka auna ga hankali yayi ko rashin hankali. Hidimar tsaro ba hidima wacce wadda me aka ce zaka shiga karan gatsai, dole sai ka tsaya an gaya maka me aka ciki ko ko a ina ake. Davido ka san dalilin ɗaukar waɗannan yaran wanda aka gina da su, yan kidnapping ne ko kuma yan ta'adda ne manya aka kawo musu mutanen su, suka yi mutanen nan suna hannu, sai suka ce bari su yi garkuwa da waɗannan ƙananan yaran, in sun an kam to me aka ce za a sako musu mutanen su. Da aka zo gurin shugaban kasa da jami'an tsaron Najeriya suka haɗa kai suka ce ba za a saki 'yan ta'addan nan ba, kuma wancan yaran sai an kwato su. To muna wannan kamar fa da bidiyo zai mana wannan cin mutuncin. To bari in gaya muku, ni a tunani na yanzu ma da bidiyo dan asaru ne, da kake nan ta'adda ne, saboda wannan babban ta'addanci ne, ya ma kasar mu ta'addanci, ya ɗauki sirrin kasar mu ya je ya kai, kuma ƙarya yake ya sani, saboda kai baka sai yanzu ka je China ba, ko TV in za ka kalla abinda ake so kalla shi za ka kalla, ko kuma ka je Google ba za ka sauke ba, ka je Korea ka ce za ka yi wannan abin, kai ka je ba America ba ce karshen mawaka, ka je America ka ce za ka ɗauki wani abu da ba a so ka yada, ba zai yiwu ba. Duk kasashen Larabawa wannan haka suke yi, waya ma in za ka siya kai dai maka. Amma yawanci content creators namu haka suka zauna yanzu, kawai abin tsaro su suke promoting 'yan ta'adda. Wani bai aka wasu ba su sani ba, wasu kuma da gangan suke, wasu ma 'yan siyasa ne suke ba su kuɗi su ɗauki wannan matsalar tsaron su kuma 'yan siyasa sun san wannan babban me aka ce babban illa ce. To in ba ku sani ba, content creators yawanci daga cikin ku wanda suke neman followers da hidimar tsaro, ku ne kuke mai da kasar nan baya, ku ne kuke promoting 'yan ta'adda, ku ka zama marketer ɗinsu. Dan ta'adda ya kama mutum ya rasa yadda zai da shi, idan ya kwana biyu ya kwana goma, wasu ma guduwa suke su basu. Amma idan ya fasin shi yana da mutum 10 ko mutum 100, kai kana da mutum miliyan 1 ko 100 ko 500, ka dauka kai fasting, saboda haka an gani, saboda haka wasu manyan 'yan ta'addan za su sara a hannun shi, su ƙara shiga da su daji. In ba ku sani ba, ni wannan abin ya faru da ni. Duk wani labarin da ake cewa da farfesu da tsire, labarin mu ta suke ji. Balan ku shi ganci tsirara, ni mahaifiyata aka kama, lokacin da aka kama mahaifiyata abin da ya faru kenan. Wa'inda suka kama ta saura kaɗan, bai fi sauran awanni ba, don ya ta a kwana 7 kwana 8 ne a kama su. Atiku Abubakar ya je magana a media, ya ce ya kamata 'yan ta'adda su saki maman Rarara. Daga wannan magana da ya wasu manyan 'yan ta'addan suka zo suka sare ta a hannun wannan yaran, sai da muka ƙara kwana wajen 11 sannan muka samu mama. Kaga wannan cutar da ni yayi, wasu na ganin kamar ya burge ne, ko shi ya yi dan popularity ne, ko dan yayi kaza, saboda mutane follow shi yawanci sun yada abun. To wannan magana ta sa aka zo ya kara abun nisa, wasu na ganin hoya Atiku ya alhini a kaina, ni cuta ta yi. Dan idan da gaske yake yi, so yake a saki mamana, kamata ya rubuta ma shugaban kasa leta, ko kuma mai aikata ya rubuta ma shugabannin tsaro DSS da shi kuma aji, ta ce ya kamata wannan abun a yi duk yadda za a yi. In ma shawara ce bayan tun da tsohon mataimakin shugaban kasa ne, amma yanzu ya magana a media, daga wannan magana ta shi sai da muka kwana 11 sannan me aka ce aka sake ganin inda take. Wannan cuta ce ko taimako ne? Ya kamata mu gane, ku kuke promoter din 'yan ta'adda,
ku kuke promoting din su content creator namu me aka ce wasu daga cikin ku dan ba zan ce gaba ɗaya ba kawai sun koma matsalar tsaro ce me aka ce neman follow din su saboda za a ma comment za a ma liking ku daina yaudarar masoyan ku da cewa kuna yi dan Allah kuna yi dan Najeriya kuma ƙarya kuke yi kuna yi ne dan a muku liking dan a muku comment Allah ya tsare ni da in yaudar masoya na in ce wai ina yin wannan abun wai dan su dan Allah kuma ni ba dan su nake ba ni ba haka nake yi ba ni ina yin wannan abun duk abin da ya zama gaskiya a gurin mabiyina shi zan gaya masa ra'ayina ne ra'ayinka ne haka siyasa muke yi mun zauna a nan gurin kowa da kowa an ce kai ra'ayinka mai ra'ayinmu amma tsaro babu siyasa a ciki mu cire siyasa ku ne matsalar mu a Najeriya yanzu ku ke mai da ƙasa baya ku ke mai da jami'an tsaro baya saboda ku ke promoting yan ta'adda idan kun daina promoting din su jami'an tsaro za su samu dama su da kama su in kuma kuna promoting suna ƙara ƙarfi ne kaso tana ƙara tashi wannan abin ne ya faru da ni na riga na gaya muku babu wanda ya ce karka je kai ra'ayinka a siyasa